bar ni cikin kunci na rayuwa. Ashe so ni ciwo ne sai wanda ke yi zai gano bayanina, kuma shi bai san babba ba ko yaro inda ya so za ya suna. Idan ya shiga ruhinka baka iya ka bambance dare ko rana, kuma ka samu masoyi na gaskiya sai sun ya juya ya zama kauna da shakuwa. Ce don wacce na sanya rai ta yi guduna, babu kamar ta cikin raina, na ba ta guna zama ita ce zabina. Sai da na ba ta amana ta minni cuta haka shi ke damuna, ba ta yi minni halalci ba. Ku bi ni labari zan ba ku masoya ku ban gudunmawa. Abin da ya faru a kan kaina, ina da abar kaunata, masoyiyata kenan zaɓin raina. Mun sha kufagen soyayya da ni da ita alkawari muka wa juna. Ta ce min da iyalin za ta rike mini alkawarin so kauna babu rabuwa. Tamkar rasan ne da Husaina, ko ina in aka ganni dole a ganta tana gefen damana. Har jama'a sun furta mun suka ce mun dace ni da ita kauna, mun zama abun a kwatanta cikin gari kowa ya ce fannin so mu ne kololuwa. Shekara biyu na kimanta, bana son bacin ranta, kullum ina kokarin kare hakinta. Idan ta furta bukata a guri na yanda take so zana mata. Soyayya ce ka sanya ni ba na so na gano ta cikin kunci ko ko damuwa. Shi kawai ta minni canji haka ni ban yi zato ba. Ina tashi na je gunta gidansu don mu gana ba za ta fito ba. Ko a waya in na kira ta ba za ta ɗauka ba, ban san laifina ba. Haka ya sa ni cikin kunci dare da rana, kullum idanuwa na suke zubar ruwa. Kasance a cikin kunci na tsawon sati biyu ba na iya barci, sanadin wacce nake kauna zuciya ke zafi ta yi mini ganganci. Ciwon so ya yi mini tsanani har asibiti na kwanta don sassauci. Magani kullum ake yi saukin yaƙi ya zo tun da raina so yana ƙararrawa. sakonta ya sauko a wayata, ta rubuta mun kai
dan waka ce sana'ata. Sannan a cikin sakonta ta ce sati ɗaya rage aurenta.